dubi kasashe irin su Iran da sauransu, Amerika ta sa musu ido. Duk wanda yake so ya samarwa da kanshi rayuwa, Amerika ta gallabe su. Mutane irin na kasashen South Africa, mutanen kasashen East Africa, waɗannan mutane 'yan son rayuwa ne, 'yan son holewa ne. Amerika sai ta ga to taya za ta bullo musu ita kuma, don me za su rayu su ta fati su ta holewa. Sai aka je aka kirkiro cuta ta sida, wato cuta ainihin HIV, aka je aka baza a tsakaninsu. Don haka in ma rayuwa kake so ka yi rayuwa ka ji daɗi, Amerika ta ce ba za ka yi ba. In addini ne ta ce ba za ka yi ba, idan tattali ne ta ce ba za ka yi ba, idan karfi kake so ka yi ka samu mulki ka ɗaukaka security, Amerika ta ce ba za ka yi ba. A ƙarƙashin haka kenan ya kamata a ce duniyar yau gaba ɗaya ta haɗu ta yaƙi Amerika domin a kwantar da ita, kowa baiwar da Allah ya mishi ta bayyana. Ina fata an gane. Kuma waɗannan abubuwan su ne factors, su ne manyan dalilai wadda ƙasar Amerika ta jawa kanta mummunan baƙin jini.